Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, kun gani akwai gora. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Rabbana ka ƙara mana ɗaukakar mu ta wanzu, kariyar da kake mana ɗazukan daɗa yanzu. Ayarin mawaƙa ne na Kwankwasiyatin ɗazu, ƙarƙashin jagorancin Tijjani Gandu ba kura. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Gani ni da sako na zana kai wa gwamnanmu, gwamna Abba ke Yusuf kakalar bukatar mu. Bangaren karatu ne fara ke ta damunmu, gwamna mai farar aniya za mu so kaɗan lura. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Injiniya da na yi watannin ilimi a da yanzu, ɓangaren ciyarwa kuma za na karkata yanzu. Ɗalibai muna murna Abba ne a kai yanzu, yunifom da alƙalami gwamna ka sani dora. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Kuma ɓangaren lafiya an kashe gurin yanzu, ba kula da mai jinya ba ma'aikata yanzu, babu injina na wuta babu magani yanzu. Duk da sun kashe sashin Abba bar su je gyara. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Bangaren wuta da ruwa Abba ka sani yanzu, birnika da ma karkara har da ƙauyuka yanzu. Mun ji sanda kai kamfen ka faɗe su tun ɗazu, kar ka manta hanyoyi muna cikin kora. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Ita kasuwa wannan dole ne ta kokawa, tunda sun kashe wajen harbin siye da saidawa. Duk suna ta sai da gurin mai siya ya saidawa, yanzu tattali na jihar arzikin ta kwai kura. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Bangaren makabartu ma suna ta saidawa, ga gaban su kullum duka ma babu gu na zaunawa. Ko za su yi rabon gado dole su ta saidawa, mun ji sanda kai furcin za ka karkaɗe kura. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Kai abun akwai kunya in yana ta furtawa, sun siyar da asibitin yara ba su dubawa, sun kasafta masarautar mu abin da kokawa. Yanzu dai Kano tarihin garin akwai gora. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. A yanzu ko a kotun ma Abba dai ake zance, tunda ko a ainihin ma certificate ba hujja ce. Mu muna batun nasara, su suna batun kwace, inda Madugu yayi mana Abba ka ji to dora. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Me kake nufi gwamna za ka yanke albashi, malamai suna kuka sai da su kake goshi, masu rashawa su mahaƙinsu ne kake kyashi. Yanzu wai mu yafe masa kunji wata almara. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Yusuf Ishika 081 4496 5449 number waya mai waka. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a, tunda dai akwai gora. Abba za ya gyara Kano, ci gaban mu zai dawo. To ku zo mu mai addu'a kun